Jama'a assalamu alaikum. Sunana Professor Ibrahim Tajo Siraj wanda nake retainer officer ne na zaben da aka dan takarar dan majalisa mai kirtar takai da tsayala a federal government. Ina so na ce zat an yi zaben dan majalisa a ranar 25 ga watan 2 na 2023 kuma cewar an yi zaben kuma dan takarkare sun samu waɗannan kurgo. Na farko shine Kachako da Zifi Bello na jam'iyyar ADC ya san kura 152. Sai Baffa Muhammad Takai na jam'iyyar APC ya san kura 26,480. Sai Yusuf Rabiu na jam'iyyar NNPP ya san kura 44,800. Sai Yakubu Sale na jam'iyyar NRM ya samu kurku 67. Sai Kabiru Garba Abubakar na jam'iyyar PDP ya samu kurku 2,336. Sai Musa Abubakar ya samu kurku 41. Saboda haka Yusuf Rabiu na jam'iyyar NNPP saboda ya cika ka'idoji na doka ya kasance da akwai dan majalisa sannan an tabbatar da shi daga wannan majalisa mai kirtar take da kuma yana kwantar da